lau duk ƙanƙantar gaban shi inda zai iya tarawa da iyali za a iya samun rabo mana. Don saboda su 'ya'yan haihuwan ai in aka sake su suna da ƙarfin da za su yi swimming su tafi sama su je su samu ƙwan mace a samu rabo. So wani lokacin ma in aka sa kamar yadda ake da shi din nan a gani ai wannan ba wai sai an ji an zuba su ba, haɗawa ake sai a samu wannan. So ko da ƙanƙanta maybe dai za ga akwai dai ɗan matsala wajen zamantakewa tunda ƙilla abin ya yi ƙarami sosai ba zai iya a gamsar da iyali ba. To wannan kuma still dai za a iya ganin likita ya ba da shawarwari abin da aka ga za a taimaka wa mutum da shi sai a taimaka wa mutum da shi. Amma abin da nake so maza su gane a daina sa muhimmanci akan girman abin cewa sai ya zama ƙato ya fi kaza kaza girma sannan za a samu gamsuwa wajen zamantakewa aure, ba a nan ba ne. Yawanci majority na mata za ga kwanciyar hankalin nan, daɗin zama, magana mai daɗi da sauransu shi yake kawo wannan shakuwar da kuma zamantakewa mai daɗi, ba wai actually girman abun ba gaskiya.